اللهم صل على يا رسول الله اللهم صل على يا نبي الله. masu kallon mu kar da ku manta kuna tare da mu ne a cikin wannan shahararren shiri namu mai farin jini tare da shahararren mawaƙin nan wato Habib Suleiman. Mana Habib Suleiman, na dawo gare ka, za mu iya cewa ni kai na waye gari ne na ji ina yinta ba na mantawa tun na karami waka da zan yi tuna fara yi waka ce ne mafi halitta a sallallahu alaihi wasallam inda na fara waka ta salati ne ma Allahumma salli ala ya rasulullah Allahumma salli ala ya nabiyillah urwatul wasaqa siratal siratal mustaqim Muhammad ya rasulullah. To ne ta ce waka ta farko da na fara yi tun na makaranta gaskiya. Masha Allah, to muna godiya. To idan misali mutane suna son su same ka, wataƙila akwai wasu ayyuka da za su baka, to wace kafa ya kamata su bibiye ka? To baya da ofis dina da sauran shafuka na, ina ganin hanya mafi sauki ita ce hanyar lambar waya. Ita ce hanya mafi sauki da za a sadu da ni gaskiya. To mafi yawancin lokuta masu kallon mu suna ta korafin cewar idan kuka ba da lambar wayan ma ba mata ku kuke bayarwa ba, dan haka idan kuka bayar suka buga sai su ji wani ne ko wata za su dauka ba ku ba. Shin kana ganin wannan korafi ko bai karbi daga bangaren ka ba? To gaskiya ni dai ba haka nake ba. Ni lamba ta na bayar ni ne gaskiya, saboda masoyana su suke kirana, waye kamata ya ba masoyina amsa, ni ne na fi dacewa da ba shi amsa. Da haka kai tsaye ni na bada lamba da bakina, to gaskiya lamba ta ce. To masha Allah. To masu kallon mu suna tare da kai, za mu iya jin lambar nan kafin kuma mu karkare shirin. To lamba ta za a iya kira na a 0800 ko kuma in ce idan ba daga kusa bane, idan misali daga kasashen ƙetare ne, za a iya sa alamar tarawa 2 3 4 sai a sa 8 sai 0 9 6 8 2 2 7 1 1. Masha Allah. To kusan za mu iya cewa lokacin namu ya kawo ƙarshe. Wani saƙo ne kake da shi musamman ga masu kallon wannan tasha ta mu ta Altaharif da kuma masoyanka na duniya baki ɗaya? To a gurguje tun da lokaci ya kure, zan ce masoyana ina son ku masoyana. Shine saƙona da ku na ƙarshe. To masha Allah. Zarge mugun kulli.